ana da kurbaro wan kai ali duniya aka wannan kuma chawata da zama karta ali duniya aka wannan kuma ya wuri da aka biya dan bi ka ce ya wuri da aka biya dan bi wata azumi da ta kama kani gida na yan huta dan kallon ko ka da ni kunta ala an kuwa na ta لا تجوا
Family, I'm a bit of a man.